shafi addini to za ka gan shi a ciki. Duk wani abu wanda yake mai martaba in baka gan shi a wurin ba to mun tabbatar da cewa abin nan za mu ga Galadima. Zan iya tuna haɗuwata da shi ta ƙarshe ya zo Kano ya jagoranci akwai wani kwamiti da aka yi a kan neman taimakon masallaci wanda ya zo ya same ni mun zauna da shi mun jima. Wannan na jin ta ce haɗuwar mu ta ƙarshe tun daga wannan lokaci ba mu sake haɗuwa ba. Tsakaninmu da shi a kowane lokaci sai fatan alheri kuma sai addu'a. Amin. Allah ya kara sarki lafiya. Saka